Assalamu alaikum masu sauraro. A yau muna ɗauke da sabuwar tatsuniya mai suna Gidan Aljanu. Akwai wani tsohon gida a ƙauyen Ɗandire wanda ake kira Gidan Aljanu. Mutane sun yarda cewa gidan yana ɗauke da aljanu tun shekaru aru-aru. Duk wanda ya shiga gidan baya dawowa lafiya ko kuma ya ɓace har abada. Wata rana wani saurayi mai suna Salisu wanda bai yarda da irin waɗannan labaran ba, ya yanke shawarar shiga gidan domin tabbatarwa da kansa. Duk da gargaɗin da mutanen ƙauyen suka yi masa, ya tara kayan aiki tare da fitila sannan ya shiga cikin gidan da daddare. Lokacin da ya shiga, ya fara jin muryoyi suna masa dariya. Duk da haka ya dage yana tafiya. A cikin ɗaki na farko ya hango hoton wata tsohuwa da idanunta suna motsi kamar suna kallonsa. Ya kawai da kai cikin firgici, amma ya ci gaba. A ɗaki na biyu, ya ji ƙarar wani abu kamar ƙafafu suna saukowa daga saman bene. Salisu ya daina tafiya, duk inda ya kalla, yana ganin inuwa tana motsi ba tare da wani ya bayyana a gabansa ba. Sai ga wani mutumi mai dogon hanci da idanunsu suna haske kamar wuta ya bayyana a gabansa. Ya fara magana da murya mai ƙarfi, "Ka bar wannan gidan ko kuma ka rasa rayuwarka." Salisu ya yi ƙoƙarin guduwa, amma ƙafafunsa sun maƙale kamar an manne su a ƙasa. Fitilar ta mutu, kuma kowane wuri ya yi duhu. Sai kawai ya zo wani abu mai sanyi ya taɓa wuyansa. Da safe, mutane suka taru a wajen gidan don su ga zai fito ko a'a. Amma abin mamaki ba su ga Salisu ba, sai dai ƙafar takalminsa kawai a ƙofar gidan. Bayan mutanen ƙauyen sun ga alamun Salisu ya ɓace, wani dattijo mai suna Malam Bawa ya bayyana sirrin gidan ya ce, "Wannan gidan ainihin shi wurin taron wasu aljanu ne da aka fara shekaru aru-aru da suka wuce. Wani tsoho ya taɓa bautar su, amma daga baya ya saba alƙawarinsu, saboda haka suka mayar da gidan wajen tsoratarwa, suna ɗaukar ran duk wanda ya kusance su ba tare da izini ba." Malam Bawa ya ƙara cewa yana iya tsira ne kawai idan wani samu ƙarfin hali ya shiga gidan da safiya tare da kayan aiki sihirin kariya wanda ke jan hankali daga wurin aljanu. Sai dai ba wanda ya yarda ya shiga. Daga ƙarshe wata yarinya mai suna Hauwa, ƙanwar Salisu, ta yanke shawarar shiga gidan saboda ta kasa jure rashin ɗan uwanta. Malam Bawa ya bata zobe mai sihiri tare da addu'o'i masu ƙarfi. Da Hauwa ta shiga gidan, aljanun sun fara bayyana da tsoratarwa, suna yi mata dariya. Suna ƙoƙarin ɓata mata tunani, amma zoben ya kare ta. A tsakiyar gidan ta iske wani ƙaramin kwandon azurfa, wanda ya sha alama shi ne ke riƙe da Salisu. Tana buɗe kwandon sai ga wani hayaƙi mai tsanani. Sannan Salisu ya bayyana, amma yana da rauni sosai. Cikin hanzari suka yi addu'ar ficewa daga gidan. Amma kafin su kai ƙofa, babban aljani ya bayyana, yana kukan cewa, "Ba ku da iko ku bar gidan nan, ku dawo nan da ni." Zoben da Hawwa ke riƙe da shi ya fara haska sosai, ya ƙona aljanin, ya yi ihu mai ƙarfi, sannan ya ɓace kamar iska. Hawwa da Salisu su kuma suka fita lafiya, amma daga ranar gidan ya rushe da kansa kamar baya nan. Tun da abin ya faru, mutane suka yi watsi da tsoron aljanu, amma ba wanda ya sake gina gida ko wani abu a wurin. Bayan Salisu da Hauwa suka tsira daga gidan aljanu, komai ya fara dawowa kamar da a ƙauyen. Amma Salisu bai zama kamar yadda yake ba. Duk da ya rayu, ya fara ɗaukar halayen aljanu. Wani lokacin yana yin magana da kansa cikin wata baƙuwar harshe da ba kowa ke fahimta ba. A wasu lokutan kuma, idan yana cikin duhu, idanunsa kan iya yin wani irin ƙyalli kamar fitila. Mutanen ƙauyen sun fara jin tsoron. Wasu sun yanke shawarar kore shi daga ƙauyen. Suna zargin cewa aljanu sun yi wani abu a jikinsa. Amma Hauwa ta ki amincewa, tana cewa bai kamata mu bar ɗan uwanmu yana shan wahala ba, za mu nema masa magani. Hauwa ta koma wajen Malam Bawa, wanda ya gaya mata cewa duk da sun kubatar da Salisu daga gidan aljanu, aljanun sun bar wani yanki nasu a jikinsa. Ya ce akwai hanya guda ɗaya kawai don cire wannan aljani daga gare shi, sai kun koma gidan da ya rushe.
su yi wata addu'a ta musamman a can, amma wannan aikin yana da haɗari. A cikin dare Hauwa'u ta tattara duk ƙarfin halinta ta koma inda gidan ya rushe, tare da Malam Bawa da wasu mazan ƙauyen masu addu'a. Lokacin da suka isa, sun tarar da wata irin iska mai kauri tana birgima a wajen, kamar tana ƙoƙarin hana su shiga. Suna tsaka da karanta addu'o'i sai wani hayaƙi mai ja ya tashi daga inda Salisu yake tsaye, yana ihu kamar zai rabe gida biyu. Hayaƙin ya zama wata sura mai girma, yana kallon su da idanu masu cike da wuta. Aljanin ya yi shaidar cewa kun sake tayar da ni, ku yi shiri domin ƙauyenku zai zama na aljanu har abada. Hauwa'u ta yi kuka da ƙarfin zuciya, ta tsaya gaban aljanin tare da zoben sihirin da Malam Bawa ya bata. Ta yi ƙoƙari ta sake karanta addu'a, amma hannunta yana rawa saboda tsoro. Amma ta kalli Salisu wanda ke cikin azaba, ta samu ƙarfin zuciya ta ci gaba. A ƙarshe wani haske mai tsanani ya fito daga zoben, ya ɗauki aljanin da hayaƙin har abada. Daga wannan ranar ƙauyen ya samu zaman lafiya, amma Salisu bai dawo cikakken lafiyarsa ba. Duk da haka mutanen ƙauyen sun fara ganin Hauwa'u a matsayin jaruma, kuma aka tsayar da cewa babu wanda ya sake wasa da abin sihiri ko kuma kusanta tsofaffin wurare da ake zargi da aljanu. Sai dai a wani dare Hauwa'u ta tsinci zoben yana ƙara ɗaukar wani ɗan ƙaramin haske. Shin wannan zoben alama ce aljanu za su dawo? Babu wanda ya sani. Daga ranar da zoben ya fara ɗaukar haske, Hauwa'u ta kasa bacci sosai. Kowace rana sai ta ji wani irin sanyi yana ratsa jikinta da muryoyi a kunne kamar suna kiranta. Duk da ƙoƙarinta na kaucewa tunanin abin, cikin dare ɗaya sai ta ga zoben ya fara girgiza da kansa, yana bayyana wata irin rubutu da ba ta taɓa gani ba. Da ta kai wannan lamari ga Malam Bawa, amma abin mamaki shi kansa bai fahimci rubutun ba, sai ya ce, Hauwa'u, wannan alama ce da akwai wani abu da bai kammali ba. Ƙila aljanun ba su gama barin ƙauyen nan ba, amma zan bincika da zurfi. Da wannan jawabin Hauwa'u ta koma gida cikin firgici. A daren tana bacci ta farka daga muryar wani saurayi yana kuka daga bayan gidansu. Tana fita duba abin da ke faruwa, ta tarar da wani mutum a durƙushe a ƙasa yana cewa, kun ceci raina, na tsinci wannan abin a tsohon gidan. Mutum ya miƙa mata ƙaramin zobe mai ado mai kamannin zobanta, amma da ya faɗi ƙasa sai ya zama matacci. Hauwa'u ta firgita sosai, ta gudu ciki, amma kafin ta rufe ƙofar gidan sai ta ga inuwa mai girma tana binta. Cikin tsananin tsoro ta rufe ƙofar da addu'a, amma ta zo ta murya mai girma tana cewa, Hauwa'u, kin gama tsokano, wannan zoben ba zai iya kare ki ba za ku tsira ba. Da safe Hauwa'u ta tattara ƙarfin zuciyarta tare da Malam Bawa suka tafi neman ƙwararru daga wani babban malami a cikin gari mai suna Malam Idris. Malam Idris ya gaya musu cewa wannan zobe yana da alaƙa da wani tsohon sihiri da aka binne a ƙarƙashin ƙauyen, sai an lalubo tushen sishirin a rushe shi gaba ɗaya kafin a samu kwanciyar hankali. Sai dai bincike ya bayyana wani abu mai ban tsoro. Sihirin yana cikin kabari na wani tsohon boka, ya mutu shekaru aru da suka wuce. Wannan aikin ya zama mafi haɗari domin akwai labarin cewa duk wanda ya kusanci kabarin zai gamu da fushin aljanu masu tsoron shi. Hauwa'u da tawagarsa suka fara shirin tafiya, amma a wannan karan abin da zai faru na gaba ba mai tabbas ba ne. Shin za su iya shawo kan shirin, ko aljanu za su ci gaba da kuma su mayar da ƙauyen wurin tsoratarwa? Wannan labarin bai ƙare ba. Hauwa'u da tawagarsa sun yanke shawara cewa ba za su bari tsoho ya hana su shawo kan matsalar ba. Sun tattara kayayyaki masu muhimmanci, addu'o'i da Malam Idris ya koya musu, ruwa mai albarka da su kayan kariya na sihiri. Bayan shirye-shiryensu, sun nufi kabarin da aka ce sihirin yake ciki a binne. A lokacin da suka isa kabarin, a wurin ya kasance mai duhu duk kasancewar rana tana haskakawa. Iska ta daina motsi, kuma kowa ya ji kamar ana kallon su daga wani bangaren. Lokacin da suka fara tono kabarin, ƙasa ta fara jijjiga kamar za a yi girgiza ƙasa.
sai ga wata murya mai zurfi tana cewa, ku tsaya, kun shiga inda ba ku da iko. Duk da tsoron da suka ji, Hauwa'u ta riƙe zoben tare da fara karanta addu'o'i da ƙarfi, sai ga wata inuwa mai girma ta bayyana daga bayan kabarin. Aljani ne mai tsananin tsawo, idanunsa suna haske kamar wuta, ya ɗaga hannunsa sama, sannan iska mai ƙarfi ta fara busa, tana ƙoƙarin yaye su daga wajen. Malam Idris ya tsugunna ya fara karanta wani dogon addu'a a cikin wata harshe da ba kowa ke fahimta ba. A yayin da addu'ar ta ƙaru, aljanin ya fara yi musu ihu yana cewa, ku daina, idan kuka rushe wannan sihiri, kuma ba za ku tsira ba. Hauwa'u ta dage tana karanta addu'a tare da Malam Idris. Lokacin da suka kai asalin abin da aka binne, sai suka ga wata ƙaramar akwati mai cike da takarda irin ta tsafi. Hauwa'u ta saka zoben akan akwatin, sannan wani wuta mai haske ya tashi ya mamaye wurin. Aljanin ya yi ihu mai tsanani a firgice, sannan ya ɓace kamar hayaƙi. Bayan haka, ƙasa ta lafa, komai sake zama shiru. Lokacin da suka dawo ƙauyen, mutanen ƙauyen sun tarbe su da murna da addu'o'i. Zoben ya daina yin haske, kuma Hauwa'u ta fahimci cewa aikin ya kammala, amma Malam Idris ya gargaɗe su cewa, ko da yake mun ci nasara, dole mu kula. Ko da sihiri yana neman dawowa, kada ku sake wasa da irin wannan abubuwan. Hauwa'u ta ajiye zoben a wajen tsaro da yake shawarar cewa za ta zama mai taimakon mutane a duk inda sihiri ko tsoro yake, domin tabbatar da cewa babu wanda zai ƙara wahala kamar yadda ta sha.